alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu sake saduwa cikin wannan tasha mai albarka, cikin wannan shirin mai albarka. Sunana Sadiq Sali wanda aka sani da Sadiq Kawuje. Insha Allah yau kuma na zo muka da wani application yanda ya karanta message a WhatsApp ba tare da mutum ya san ka karanta mai message kuma cikin wannan application kuma zaka iya karanta message da aka goge ma shi in wani ya goge ya rubuta message din ya goge zaka iya karantawa shi ma ga menene ya goge duka zaka iya karantawa a cikin wannan application ne ya iya karanta message da aka goge kuma zaka iya karanta message ba tare da mutum ya gani ba. Da alaya misali mutum ya tura ma message ba ka san isan ka karanta duk wannan zaka iya zuwa cikin wannan application din kawai ka karanta haka. Insha Allah da Allah dan wannan tana kai da Allah in baka mana subscribe da Allah ka taimaka danna mana subscribe da karata fito da Allah ka danna all wannan shine zai baka dama duk lokacin da muka daura bidiyo YouTube za su ringa sanar da kai tsaye. Da Allah kuma zaka iya following ina a Instagram, zaka link Instagram ina a kasan wannan description kasan bidiyo inda zan ajiye ma link application din. Da farko kai tsaye sai ka shiga nan ga application ne notice shi kenan sai ka shige shi haka ka gan shi haka. In ka shige shi ali misali zai nuna ma kai allowance, zai nuna ma cewa kai allowance din shi. In kai allowance shi kenan in ya nuna ma kai allowance din shi in ka bude shi da farko ina sabu zai nuna ma kai allowance shi kenan ya nuna maka kana kai allowance shi kenan zaka iya zuwa nan kaga WhatsApp, kaga duk WhatsApp ka har Telegram zaka har Gmail duk komai zaka iya karantawa nan ba tare da mutum bai sani ba. Ali misali ni ina son karanta wannan message wannan WhatsApp din dan son wannan san na karanta sai ka shiga WhatsApp din da abin da yake cikin nan har Facebook komai abubuwa da yawa ne duk wanda kake so. Ta ali misali mutun da WhatsApp muka zo muka yi magana akai to sai ka shiga nan hagan nan sai ka shiga. Ta ali misali wannan muke son mu karanta ana ba sani ba to shikenan sai mu shiga wannan gashi na free hack course sai mu shiga zaka yi karanta message ɗinka a nan a gani ka karanta komai. mutum ba zai san ma ka karanta mishi message ba, ka karanta komai a nan a gani ka gan su nan duka zaka iya karanta komai ka gani duka zaka iya karanta kuma yanzu bari ya mun karanta yanzu komai a nan ko ka gani. To in an goge message mutum ya yi ma message ya goge to anan zaka zo ba zai nuna ma cewa irin wai message ya go ko shi ba ruwan shi ko karantawa zaka yi za ka karanta message ɗinka. in can ka je wasu ga mutum ya goge message sai ka zo nan kawai sai ka bude. Ta al misali gashi nan free hack course muka yi ko gashi nan ko ya bude. To bari mu je can magan zai bude sai mu je WhatsApp free hack course gashi nan ban bude shi ba ka gani ko free hack course gashi nan gagan shi nan a sama gagan shi nan free hack course kenan ka gani anan kaga bi ne ya nuna can kawai mun karanta amma nan ka gani ya nuna ma cewa ko buɗewa ba mu yi ba haka da sauransu. Shi kuma haka zaka yi ka karanta duk message yake so har Telegram har na mine duk akwai shi fa a wajen fa duk zaka in ka dawo duk zaka to an goge message ma kawai kai tsaye zaka zo wajen ka kawai ka duba kuma zaka iya karantawa kai tsaye. Haka dan wa Allah wannan bidiyo ya burge ka da Allah ka danna mana subscribe da karanta fito da Allah ka danna all kuma za mu aje ma link application a description kuma akwai link Instagram imo shi ma a description da Allah ka taimaka kai follow mu. Mun gode sosai don samun abubuwa, mun gode sosai.